Ya kamata in kirawo Khadija. Me zan yi ne ma? Hello, komai na? Ya nace an yi shiru. Ban gaji ba yadda duk za a yi min na saba, wanda zai so ka ba zai so kai ko ka ba. Yanzu nan zan tafi da matata ina. Yau na rantse da Allah sai na kashe ka, na yanka ka, na tura kanka na daga a cikin garin nan. Inna dan Allah. Ka ga dan Allah ba na son jin kwama daga gare ka. Na zo neman afuwar ku ne ina. Dan Allah in niki yafe mu laifin da na yi muku a asibiti. Yau ne zaki daura min aure da Zinat matata. Ko tana so ko ba ta so. A koda yaushe lissafi da kididdiga suna canja salo ne. A wani lokacin idan ka buga lissafi irin na mai tabarmar saka yakan baka rabi ne, wani lokacin kuma idan ka buga lissafin ka daidai sai ka ga ka tsanci majanyinka a daidai lokacin da sakare shi. Majanyin zuciya. Wallahi Haidar yau zan mutu. Rayuwar tsuntsu da agwagwa daban take. A wani lokacin agwagwa suna hada hanya ɗaya da kifi. Lallai kam majanyin zuciya. Ƙarya kake yi da ubanka. Kun ji wani zazzafan yabo da ta mun? Kamar yadda kika san akwai wacce ta zama yar uwar zuciyata. Zuciyata ba ta son ka Faiz. Wai kai ba na kaunar